sai wannan tambayar ta ban tsoro sosai wallahi. ɗazu ne na ga wannan tambayar nake karantawa nake cewa ka wannan wata mace ce take cewa ta yi wani abu ne kuma yanzu wannan abun ya zo ya ɗaga mata hankali. Ta ce idan ba ta samu mafita ba to ta san Allah zai mata mummunan azaba. Ta ce ta yi aure da mijinta yau wajen shekara 14, suna zaune lafiya sai mijinta ya ce zai ƙara aure, ita kuma ta ce ba ta son kishiya. Don haka sai wata ƙawarta ta kai ta wajen wani malami, sai wannan malami ya ce zai mata aiki amma ta samo kuɗi naira 300,000. ta ce ta yi buga-buga ta nemi kuɗin nan ta kai masa, sai ya ce da ita ta je ta kawo jinin al'adarta da kuma gashin mijin. Ta ce sai ta nemo, ya haɗa mata magani, sannan ya ce da ita sai ya yi kwana 7 yana saduwa da ita bayan sallan magariba, kuma ta yarda aka yi hakan. Ta ce daga ƙarshe ba ta magani, ta zo ta haɗa ta rika sa masa a abinci, kuma ta yi hakan. Ta ce kuma magani ya ci. Ta ce tun daga ranar da ta bashi wannan abun har yau ko maganar aure ma baya so a masa. Ta ce yanzu abin yana damunta, don Allah ya za ta yi ta tuba. Ta ce ita ɗaliba ta ce mai bibiya na a kafafen sada zumunta. Da farko dai nake ba ɗaliba ta bace, kuma Allah ya raba ni da ke, Allah ya raba ni da irin halinki, Allah kuma ya raba kowane musulmi da irin wannan halin. Ina yin tofin alatsi ne da Allah wadai da abin da kika yi da duk wata mace mai irin tunani irin naki, ko ba ta yi ba ma tunanin ba kaɗai Allah wadare da shi. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya je wajen malamin tsubbu ko boka sai ya masa tambaya kawai, zai kwana 40 yana sallah Allah bai karba ba. A cikin wani hadisi kuma da ke cikin sunan ya ce duk wanda ya je wajen boka ya yi mata, wato duk wanda ya je wajen boka ya faɗi wani abu kuma ya yarda, ko da bai ba shi magani ya ja ya amfani da shi ba, ya faɗi wani abu kuma ya yarda cewa wannan abin gaskiya ne, ya ce ya kafirce da abin da aka saukar wa Muhammadu Rasulullah. Baka wannan abin da kika yi kafirci ne tsantsa da fita daga cikin da'irar addinin musulunci, wanda duk ya aikata haka ba musulmi ba ne, ya fita kafiri ne lamba 1. Saboda haka amma ke a karan kanki a yanzu da kika yi wannan nadama, ni ba zan ce ke kafira ba ce, Allah shi ya san matsayinki, ban san ki ba, kuma kamar yadda na ce ni ke ba ɗalibata ba ce, ba yadda za a yi ɗalibata ta yi wannan abinda kullum muke tsanantawa a kai, kuma abinda kullum nake neman Allah ya tsare ni kar ma in haɗa hanya da mace mai irinsa. Ai ba yanda za a yi kice kuma kin zama ɗalibata. Duk wanda take jin wa'azin malamai kuma ta ɗauka da gaske malamanta ne, ai tunani ma ya zo mata cewa za ta je wurin malami tsubbu ba ma zai zo mata ba, kwata-kwata ballantana ta je ta tambaye shi, ko rakiya ba za ta raka wani ba, ko experimental ziyara ta je ta ga yaya ake yi, ba za ta gwada ba. Ana maganin ciniki ne fa tsakanin musulunci da kafirci, ka yadda ka shiga cikin wannan cinikin? To da haka ni zan yi miki irin na malaminmu ne in ce miki ni ban sani ba, ban san hukuncinki ba, amma in akwai wani malami da zai baki abin da sauki sai ki je ki same shi, ni kan ban sani ba. Abin da yasa nace ban sani ba, na sani inda Allah ya gafiru dhunuba jami'a, ko me ka tuba Allah zai yafe maka, inda ka dawo cikin hayyacinka, ko kafirci tsantsa ka fita a musulunci ka dawo,
amma ke ki riga kin yi abun ya riga ya auku akan mijin. Yanzu zan ce ki koma wajen bokan ne ki ce ya warware, ko zan baki addu'an da ake warwarewa wanda ni ko ban iya ba, ko zan ce ki je ki ce wa mijin ga abin da kika yi, shi yasa ni ban sani ba. Don haka wannan ya ishi sauran gare ku kuma tsoron Allah. Ki je ki aikata wani abin da za ki zo ki tambaya a ce miki ba a san yadda za a yi da ke ba. Ni dai kan da gaske ilimina bai kai wannan ba, ban sani ba. Kuma nas'alullah al'afiyata wassalam, Allah ya tsare mu da irin wannan fitina. Ni dai kullum ina faɗa, ni ban ga menene daɗin da miji yake da shi da ya kai har a masa wannan ba wallahi. Miji yanzu ya kai daɗin da zaki sai da addini saboda shi. A zo ana magana cewa ke arniya ce kan ko musulma saboda miji. Yanzu mijin yana da wannan daɗin? Yanzu gashi an bar miki shi ai. An bar miki mijin baya maganar kowa saboda ba kya son kishiya. Abinda nake so mata su gane, duk yadda kike son mijinki, wallahi baki kai da nana Aisha take son manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam, kuma duk darajar mijinki bai kai darajar manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam, kuma duk yadda baki so ku yi tarayya da wata akan mijinki bai kai da nana Aisha take kishi akan manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam. Amma saboda hukuncin Allah ne haka ta hakura aka mata kishiya 8 ta zauna da su a lokaci daya, 8 su 9 suka zauna tare har yau su kuma suna nan tare da su. Ai tana jin kishi ba ta ji ba, duk motsinsa tana kirgawa, duk kalmominsa duk dubinsa da wata tana kirgawa, kuma ita ma ba ta jin daɗi yadda kowa ba ta ji. Amma sai dai tsarin Allah na adalci shine yi miki kishiya ba shi zai rage miki darajar komai ba a wurin miji. Inda don mijinki ya auri wata zai sa ke naki matsayin ya ragu, da na Aisha wannan mata guda 9 nan fa guda ɗaya ce kadai ta riga ta ci gawa gidan, ita ce na Sauda bintu Zam'a. Duk sauran ita ce uwar gida, dukkansu sun zo sun same ta ne, amma akwai wanda ta rage mata matsayi. Har Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bar duniya wa ya fi so? Ita. Duk abinda aka zo kowa ta ci nata rabon, kuma kowa ba za ta ce an zalunce ta ba, amma kuma ba wanda aka rage son ta kafin aka ba wa wancan. Kowa shi namiji haka Allah ya buɗe zuciyarsa, zai iya so wancan ya so wancan ya so wancan, kuma ba tare da ya rage daga son wannan ba. In kina so ki kyautata wa mijinki ki zama ta gari, mace kowa ce za a yi kishiya ba za ta rage miki komai ba. Akwai wata kuma da matsayinta baya fitowa ma sai an mata kishiya, saboda mijin yana ganin halinta da bai san cewa mata ashe wato akwai waɗanda wannan matar tafi su ba, sai yayi wata sai ya gane cewa ashe wannan tana da kirki, sai ya ƙara rike ta sosai. Sannan akwai ɗansu halaye yana ta zagin wancan, ke kullum kina ni ina ta gwaninta baya, ina ta abu baya ganin gwaninta, sai ya auri wata ne sai ya gane ashe gwaninta kike yi. Shi in dai ke kadai ce shi ya ɗauka za ki iya zama kamar namiji ne, ko ba za ki taɓa zama kamar namiji ba. In ya ƙaro wata ne sai ya ce a ashe ke ma kin fi wasu, sai ya ƙara rike ki da kyau. Amma mace ta ce za ta yi tallan addininta saboda za a mata kishiya, Allah wadaranki. Amma ni dai kamar yadda na ce, ni ban toshe miki kofar tuba ba, wannan yana hannun Allah ne, ni ba ruwana ba ni bane. Ni dai kawai na ce ba ruwana ne da ke, kuma ni ban san ki ba, kuma ban san amsa akan tambayar ki ba. Kamar yadda wata mace ce ita ma ta taɓa yin irin wannan, ita ma malamin mu ya ce mata wallahi bai sani ba. Zuwa ta je ta samu boka, ita kuma saboda dalilin kishiya ta je ta samu boka, aka je aka yi laya, aka ce ta je ta jefa a cikin bakin gawa. Suka je za a yi wankan gawa, ta samu ta buɗe bakin gawan ta tura a ciki, aka rufe, aka ɗauki gawar aka je aka binne a haka. Kishiyar tata sai zama yadda gawan nan ta tafi aka kishiyar ta tafi, ba a sake ganin ta ba, ta mata kurciya. Wannan mata yanzu ita kuma ba yake zauna ki ci duniyar ba, tun da ita baka nan, sai ta zauna mijin ya zama ya koma kanta, ta mallake shi, ta samu kuɗi sai ta tafi aikin hajji,
tana zuwa aikin hajji an shiga cikin masallacin Allah mai alfarma sai bata ga ɗakin Ka'aba ba. Ana ta ce ikon Allah ga ɗakin Ka'aba, ta ce ina yake, aka sa mata ta taba, ta ce ita wallahi bata ji komi ba. Haka ta dawo bata ga ɗakin Ka'aba ba, ballantana ta iya tsawafi a wurin. Aka je ta bi jirgin yawo ta dawo, shine wata samu malam waya za ta yi. Aka ga wannan ma ce baka san ya za ta yi ba. Da bata san ta nemi malam ba sai da ta yi wannan aika aika. Yanzu in ka ce mata ta tuba, ita wancan matan ba ta dawo ne? Gawar da aka sa mata abu a bakin za ta je ta nemo abun ta je ta ciro ne? Kaga dole ka ce baka sani ba ai. Kuma ka zo ka bude kofa irin wannan ka ce Allah zai yaye miki, Allah ta wata ta ce bari ni ma in yi sai in tuba. Wata kunu min ba da kauman salihin. Baka ni a irin wannan ba wasa a ciki kwata kwata.